danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa da a cikin basarakiya. Kula da ni, dube ni ido yana kwarayar kwalla. Shi na zuwa na ci ɗan icen 'ya'yan bishiya ta san kaso da girgizo ba na gajiya hali man kagumi da ɗari ko cikin hazo so ya girgizo min zuciya ido yana taɓa man kwalla. Mace biyu tekuna sun kiya da yana karke matsala yar zana kin sa ido zubar hawaye zuciya tana yin madadin san ganin ki mai haske. Wata wuya na shiga laulayi na so ya riga sahibi cire katanga kai nake ta yin tsamaye zuciya tana yin mararin sanganin ka mai haske. Sai da numfashi zafin sanki yadda zuciya ta jiwa ne wuta da garwashi sassan so idan ya kwashe zuciya sassan sai ya fi karkashi bikin murmushi zo da hankici na soki sharan kwallon ya daina hawaye. Hakikanin zafin sai ya fi garwashi bai zub da kwalla dole ne gare ka zanyi lallashi in ka dau zubar san ka ɗanɗana wata zanyi kishi dole zan fashi a zuciya ido ya yi kwararar kwalla. Kowace biyu tekuna sun kiya da yana karke matsala yar zana kin sa ido zubar hawaye zuciya tana yin madadin san ganin ki mai haske. Mata wuya na shiga laulayi da so ya riga sahibi cire katanga kai nake ta yin tsamaye zuciya tana yin mararin sanganin ka mai haske. Gwamnati wuya kauna da so sun buga tambari so ya san mari ido yana hata kwarayar kwalla. Gwamnati wuya kauna da so sun buga tambari so ya san mari ido yana hata kwarayar kwalla. Yana hata kwarayar kwalla. Ina kuke ma'abota kallon fina-finai da waƙoƙin Hausa kai har ma da waƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yau ga dama ta samu domin samun wannan manhaja ta Basarakiya TV sai ku shiga cikin Play Store na hannun wayoyinku ta Android sai ku rubuta Basarakiya TV. Nan take za ku ga Basarakiya application sai ka kamta installing a nan ne inda za ka sauke manhaja ta Basarakiya TV. Kana shiga cikin Basarakiya TV application a nan ne za ka ga waƙoƙi kamar haka. Fina-finan Hausa, waƙoƙin Hausa, waƙoƙin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, shirin barkwanci, kai mu da sauran ƙayata-ƙayatan shirye-shirye masu ƙayatarwa duk a cikin Basarakiya TV. Kuma bugu da ƙari duk wannan za ku kalle shi ne a kyauta babu ko sisin ku. Basarakiya application ta ku ce. Kallon sani nake miki. Ai ni na san ka. Ba mu taɓa haɗuwa a wani guri ba kuwa? Yau rubuna da kai shekara 6 kenan. Ka ce kun riga kun san juna mai.
boye na fara kake so da kake san komai. To Aminai. idan babu kai rayuwata ba za ta inganta ba. Rayuwar nan da muke tare da ni da kai ba mai dorewa ba. Ko da mu mutu za mu kasance makotan juna ne. Ga kabarinka ga kuma na. Haka zalika aure ma mun yi alƙawari tare da ni insha Allah. To yanzu shi kenan idan ba zai aure ba ma ba za mu yi ba kenan. sona zama ginshiki na zamto danga amince mini sai na ce da ke san barka zuciya ta kwanda binciken yar baiwa shi ke teke ka zama cikin numfashi Tabbas ina son mu fiye da yadda nake son rayuwa. Sannan zan iya salwantar da komai nawa domin in ga tashi rayuwar ta ci gaba. Aminai. Life means perspective. Life means adjectives. Life means respect. Intishar multimedia. Aminai. zance ya da sama hauni na gaskiya da takanta gare da ke jin daɗin duniya ita gaba wanda yake yi bai san gaskiya ni kauna zan wagini na zama lau lafiya Na kawo ma ajiyar kaina, so ya sanya ni binciken kauna. Nawa nake so muradina, ba ni fuska da sanar da kai da so a zuciya. Aminai. Kai hakuri mu kuta dole sai ka sa mu rabu. Ba zai yi ka tafi ka bar mu haka. Mutumin da yake shiga kurkuku za ka haɗa kanka da kai da shi. Da na san haka ne ma kasuwa da zai fito. Aminai. dama so nake ya ga dawar ɗan uwansa na hannun damarsa a hannu. Da karin tsayar ka sai za ka gida. Uban mara uba ne uban masu ne banzanta. He really need his house on help. He really need his house on the lives. Aminai. Sunana Alaska, uban ƴan iska. Yau ina abokin naka ne tare maka mutuwa. Dan Allah dan Allah ka. Wannan fansar da kuke niyyar ɗauka kun tafka babban kuskure. Ku ta a rawu za ku game da cikin da ku taɓa tsammani ba. kai har lokacin faɗa ka ware to mu abincin mu kenan Har kana tunani za ka iya kashe ɗan mutum? Aminai. Shi da mahaifinsa gaba ɗaya sai na ɗaure. Me ya amfani kuɗi na idan ba zan biya ma bukata ba? Ni na fi yin ra'ayi. Ina. Producer Rabiu Zakin. Director by Mansur Sadi. Aminai. Zan baki 250. Yayi kaɗan. Zan baki 300. 500 za ka biya ni. Wallahi na ɗauka wasu makudan kuɗi ne. Ka san me nake so? Mu raba jarin nan man kowa ya kama nasa sai me. Wannan tunanin naka ba shi da kyau. Mu ma mu tara kamar da shi ma ya tara ko? to me muke da shi amma ni a gani na wannan yin wannan abun ai yi wa Allah butulci ne ai kaga matsalar ka kenan Kaga idan kai zaka iya hakura to ni ba zan iya hakura ba. dama na san haka za ta faru ko mu tankada shi lahira kawai Zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru ko ana shahu sai yayi. Tun da na ga lawan yaki goyon bayana tsakanin matsalar mu da Sadiq, na san cewa ba kauna ta yake ba. zargi na wannan yaron yake yi fa ni ma zargin ka nake yi Intishar Multimedia suka sake kawo muku sabon shiri bayan fuska. Su uku ne, abokai ne, maza ne, 'yan kasuwa ne. Bayan fuska. ni fa rashin gaya min dalilin nan ya fi bata mare akan wannan daurin da kuka yi min Ɗaya daga cikinsu adali ne, sun so su ga bayansa saboda gaskiyarsa, sun so su kashe shi saboda gaskiyarsa, sun so su kabar da tunaninsa saboda gaskiyarsa. Bayan fuska. wai me yasa kake raina aikin mu ne Akan me yasa zan raina aikin ku? kai baka iya kisa bane Mugu shi ya san makwantan mugu. Wannan rabin kuɗin da ka nema a gurina ne. Ba zai yi in karɓi rabin kuɗi ba tare da ka'ida ba. Malika Anwar kuma. Kin santa ne? Eh mana. To amma me alakata da wannan tantirin? Kai, anya. Bayan fuska. Hakan ba zai sa ka ɗauki matakin fitar da shi ba. wannan ba hujja bace Lalle kisa ne ya tabbata a gare ku domin shine fansar abin da kuka aikata. Allah saurara Kai dama batuli ne. sanda kika daga wata akwai wanda ya ganki Zan fada cikin matsala. ina da hujja Na shiga uku.
ke ma bacci bai kama ki ba. Garin kaka hakan ta faru. Ban gane ba. Haka ne amsar. Wallahi ba haka bane. Daga ta bakar munafuka. Yarinya ce. Ba ita bace. Ta ina liket din ya fita? Bayan fuska. Producer Rabiu Zakin. Bayan fuska. Malam ka san da wa kake magana kuwa? Malika ce matar Sadiq. Dan Allah Malika ki saurare ni. Ba na so na ji komai daga gare ki. In dai kika so zan fita daga gidan nan. Matsalar ɗaya kai ne baka son cika alƙawari shi yasa. Duk da haka? Na gode. Ka tsaya iya matsayinka. Su ma za su iya abin da ba za ka iya yi ba. Bayan fuska. Kada ka taba amincewa mutum, saboda muguwar fuska tana buya cikin kamala. Ma'ana bayan fuska. Dama tun farko na yi tunanin kai bayan fuska ne. Ni ba bayan fuska ba ne. Director Nura Mustapha Wayi. Bayan fuska.